Salamu alaikum. Wa alaikum. Barka dai. Kai ne shugaba na uban yan adashi. Dai adashe ne a kasar Najeriya kai kadai ne. Wanda zaka bada kuɗi ba gara ba gabo. Ni ba na adashin amma na ci moriyar adashi. Ina shiga rigar arziki gurin ka shekaran jiya watan da ya wuce satin da ya wuce. Yau ma na zo na sake shiga rigar arziki. Nawa ma kake bi na? 3,500 nake jin ma kaga ya kira wuni. Na zuwa ran kai dade. Yawa na zuwa. Shi ne ma ya kira wuni. Ya ce na kama hanya. Shi ba kenan? Zan je Huntuwa ne. Nawa karanta min? 3,500. Yanzu ka duba ka kai min kallon kauna da kallon soyayya da ka kalle ni a matsayin mutumin kirki. Ka sa karanta min 5,500. Huntuwa zan je. Zan je Huntuwa ne gidan Alhaji Sallau Arawa. Na doka mar daga yanayin yadda naji tahirin na gane iya gida Huntuwa. Ka taimaka karanta min. Ina dawowa daga Huntuwa. Alhaji Sallau Arawa ne ya kirawo ni na mai girma gwamnan jihar Katsina. Right Honorable Malam Bello Aminu Masari. Malam Bello Aminu Masari. Aminu Bello Masari. Yawwa. Kai mun, in dai kai mun wannan kai mun komai. 5,500 Alhaji Sallau Arawa ina dawowa. Yawwa, da Allah ka fito da sauri ka bani. Nawa za ka bani ma? 5,500. Yawwa, karanta min 5,500. Kuma da Allah ka ara min agogo, zan daura agogo. Kara min takalmi mai tsada. Yawwa, kuma ka daɗa kara min 2,000 a kai. Yawwa. 7,500 kenan. 7,500 kenan. Ranta min 10,000. Na dadi zan baka. Gwangwara man turi fujiji. Na zuma yi ba. Kan je ɗaya bata gari ba 17 ta lalace. Nan na zo rance ba ranta min ba 'yan sanda su fito kame. Yawwa, kai nake zuma yi. Ai wannan kudin ba san ba. To, bin samu ba? To na barka da Allah. Na barka da Allah. Abinda kai min Allah yi maka. Abinda kai min Allah yi maka. Ka cuce ni kuma in Allah da sai kaga bala'i. Ka cuce ni kuma ban yafe maka ba. Kuma sai na nemo yan daba min ebo ko karori da wugake sai mun yi maganin ka. Zaka ci ubanka. Ba mai magani ne sai Allah. Zaka ci uwa ka wallahi. Zaka ci uwa ka ina nuna ba. Dan ka da kai min wulakanci. Kai ne baka sanni ba. Wallahi tallahi ban da cewar ruwa da ki babban zakara idan na fito da wuka ba mai fitowa kan layi. Dan iska ne ni cikakke. In ji magana wannan kudin. Dan na cinye. Na cinye su. Na cinye. Na cinye su. Na ci. Na ci. Ba ka yanzu ne.